Wannan mutumin da kuke ganin na kafe muku hotonsa akan wannan bidiyo ya gwammace mu zaman gidan yari na shekara ɗaya fiye da mayar da naira biliyan 1.5 da aka tura a account ɗin shi bisa kuskure. To ga waɗanda ba sani ba, wannan mutumin da kuke ganin shi sunan shi Ojo Egusa Kingsley. A tsakanin watan Yuni zuwa watan Nuwamba na 2025, Facebook sun yi kuskuren tura masa naira biliyan 1.5 har da 'yan canja a sama a account ɗinsa, sai dai ba da wata ba, kawai ya ci gaba da amfani da kuɗin da ya gani a cikin account ɗinsa. A maimakon Kingsley ya mayar da kuɗin ko kuma ya sanar da Facebook cewa sun yi kuskure wurin tura masa kuɗi, ba da wata ba kawai ya fara amfani da kuɗin. A tsawon watanni ya kashe wani bangare na kuɗin, sannan kuma ya tura wani bangare na kuɗin zuwa asusun mahaifiyar shi da kuma asusun uwar shi. A farkon shekarar 2026, wannan kuɗaɗe sun ja hankalin Facebook yayin da suka gano cewa sun yi kuskure domin sun tura naira biliyan 1.5 har da 'yan canji a account ɗin Kingsley. Da suka gano cewa matsalar ta samo asali ne daga na'urorinsu, ba da wata ba suka yi rahoton zuwa ga EFCC. EFCC ta shiga cikin lamarin, ta fara cikakken bincike sannan kuma ta bi diddigin kuɗaɗen da transaction ɗinsu. Yayin da EFCC da ta gama bincikenta ta gurfanar da Kingsley a gaban kotu. Sai dai kafin gurfanar da Kingsley a gaban kotu, EFCC ta samu nasarar kwato sama da naira miliyan 800 da ke cikin account ɗin Kingsley da kuma account ɗin da ke da alaƙa da 'yan uwansa. Haka kuma bankin su ma sun yi nasarar dawo da sama da naira miliyan 300 a account ɗin Kingsley wanda ya transaction da su. A ranar 19 ga watan January 2025, an gurfanar da Kingsley a wata High Court da ke jihar Edo. An gurfanar da Kingsley ne bisa zargin damfara da kuma sata. Sai dai Kingsley bai musanta wannan laifi ba, yayin da ya amsa cewa ya aikata. Da alƙalin kotun ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 1 a gidan yari. Sai dai alƙalin ya bashi zaɓi, a maimakon zaman gidan yari na shekara 1 ya biya naira miliyan 5 a maimakon wannan. Sannan kuma kotun ta bashi umarnin cewa ya mayar da sauran kuɗaɗen da ba a samu nasarar kwatuwa daga gare shi ba. Sai dai ba da wata ba, Kingsley ya faɗa wa alƙalin cewa ya gwammace mai zauna gidan yari na shekara 1 akan yayi recovery ɗin sauran kuɗaɗen da ba a yi nasarar kwatuwa gare shi. To amma shin menene mahangar shari'a akan wannan ɓarayin? Abu na farko da zaka yi shine kada ka yi amfani da komai da ke cikin wannan kuɗin da aka turo maka ga mutumin da baka san kowaye shi ba. Na biyu, ka yi reporting zuwa ga bankinka, ka gaya musu cewa wani ya turo kuɗi a cikin account ɗinka ba tare da saninka ba. Sannan idan ka je bankin ka tabbatar da an yi rubutu akan date ɗin da aka turo maka da kuɗin, amount ɗin da aka turo maka, sannan kuma a tabbatar da an rubuta unknown person ne, su bankin su yi bincike da kansu. Sannan kada wani ya kira ka ya ce maka ya turo da kuɗi kai tsaye ka mayan mashi wanda baka san kowaye shi ba, domin wasu 'yan damfara suna yin amfani da wannan damar idan suka sato kuɗi daga wani banki su tura zuwa wani banki, su kira ka su gaya maka cewa ai su ba sani ba barangan suka turo maka ba kamai kan masu. Kada ka yi wannan kuskuren. Sannan idan su samu ne, idan akwai wani lauya kusa da kai, ka nemi shawara a hannun shi. Na bar ku lafiya.